Ya kamata ku sani, babu wata ƙasa da ta giga a duniya wacce ba ta noma abinci fiye da buƙatun al'ummarta. Abin da nake nufi a nan shine, Ibrahim Traore ya kamo hanyar ci gaba tabbatacciya ga ƙasarsa ta Burkina Faso. Domin ƙasa ta bunƙasa a ɓangaren tattalin arziki, dole ta haɓaka abin da Allah ya bata na albarkatun ƙasa da ma'adinai. Shi yasa bayan haɓaka harkar noma, Ibrahim Traore ya samar da kamfanin sarrafa zinari domin a dinga sarrafa zinaren da ake haƙowa a ƙasar ta Burkina, wanda hakan zai sa darajar zinaren ya ƙaru idan aka fitar da shi siyarwa a ƙasashen waje, wanda hakan zai ƙara yawan kuɗin da Burkina Faso take samu daga zinarenta, tare da samar da ayyuka ga ɗaruruwan matasa. Wajibi ne a samu tsayayyen makamashin lantarki domin gudanar da masana'antu da sauran sana'o'i yadda ya kamata. Rashin tsayayyen wutar lantarki a wannan nahiya tamu ta Afirka ya daƙile ƙasashe da yawa a fannin ci gaba. Shi yasa Ibrahim yake samar da madatsar ruwa wanda za ta dinga samar da lantarki a ƙasar, bayan ya gayyaci ƙasar Rasha domin samar da tashan wutar lantarki na makamashin nukiliya, wanda idan aka kammala waɗannan ayyuka za su samar da masana'antu ɗaruruwa tare da samar da dubbannin ayyuka ga 'yan ƙasar Burkina Faso.